Assalamu alaikum, mai saurari barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani ina cin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Tins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 56. Kamar bai da abin yi a gaban shaidawa London da zama, Ummi ta yi fadar zuwan shi amma dan Batalikin nan ya kashe ƙasa ya ce baya barin London sai da matar shi da kuwa ta ce kuma dubba bai isa ya fita da Husna daga gidan ba dan ubanka na hana ta sai dan kar ka tafi dan banza mai bakar zuciya tsakanin shi da Dada ba su idan har abinci idan aka gama za ta zuba min ta kawo min daki ko kuma mu je gurin cin abincin tana zaune kusa da ni a gaban kowa da bana take nuna damuwarta da inta da zarminar take kamar ta yi hauka haka za ta miƙa mata hannu yarinyar za ta saka kuka wanda ya sa dole ta haƙura da ɗaukar yarinyar idan haka ya faru zama ta yi ta kuka a gaban mutane ko kuma a ɗaki gashi ni da ta ƙi bar shi ya ci gwalgwala ni ita kuma infection ya kashe mata jin daɗin jikinta dan baya jin daɗin mu'amala da ita uwa uba warin da take mishi duk da tana gyara jikinta gashi duk yadda ta so samun shi abin ya faskara don haka ta yi amfani da damarta wanda ta zauna ta ci kukanta yana shigowa ya ganta tana ajiyar zuciya ran shi a jagule zauna yana kallon ta me matsalar ki matsowa ta yi ta kwanta a jikin shi tana kuka ta ce mam Zarmina ta hana ta zuwa guri na nima ina son haifa please mu je ayi wani abu jiyo mata ido yayi kafin ya rike hannunta cikin nashi Husna ba ta da laifi me yasa tuntuni baki faɗa min kina da matsala ba kin gani ma babu abin da zan iya miki saboda na kwayoyin halittar sun mutu ta ya za mu iya taya ku bayan sun mutu kuka take sosai kafin ta ce kai baka yarda da Allah da kake bautawa bane ni na imani Yesu zai kawo mana albarka a cikin ta ka yarda da ni tunda ni bazan iya dauka ba sai a saka wa miƙewa ya tare da bar mata ɗakin dan bai kashe wani bala'in ba ta ya zai kuma kunna wani da hannunsa ta ɗijan kuka take kamar me dan haka sai ta daina fita idan ma tafiyar church za ta a tsakanin su kuwa rikici suke wannan tsabar iya makirci ta ki barin kowa ya sani a gabana ko ina falon za ta rungume shi su yi ta wasan banza idan naga haka sai na bar masa falon saboda bakin ciki ga dai ina jin zafi amma sai na daina kallon damuwarsu na mai da hankali na gurin abin da za a yi na ci gaban mu idan ya gaji da masifar da Dada zai biyo cikin dare ya zo ya sani a gaba na fito ko ya yi min Allah ya isa haka zai gama shirman shi da masifar bana bin ta kanshi wata litinin bayan sallar asuba kamar ina barci kamar dai a zahiri mama ta zo ta yi ta min nasiha da wasu addu'o'i tare da yawaita karanta suratul fatiha Ummul Qur'an Rahama Yasin Maryam da Yusuf ina karanta kullum ya zamana duk bayan sallah idan nayi su zame min lazimi na tace insha Allah zan ji saukin kishin da nake sai mijina inda tace min na sauke nauyin shi dake kaina in ba haka ba zan shiga fushin Allah tana tafiya ina farka na shiga nazarin abin ina son mu daidaita amma fassarar da zai min ya hana ni na zuba mishi ido san abubuwan babu daɗi dalilin zaman gurin Dada Ummi sai da ta dan soya min har ta gaya min magana a fakaice domin dai ina shashin Dada ne amma da safe zan je na yi mata gyaran daki da falon ta na gyara ko ina cikin gyara mata kayan ta ne ta shigo ta same ni jikar Dada dago kai ne cikin jin kunya na gaishe ta bata amsa ba ta shiga cewa an yi magana kakarki ta ce ba haka ba ko da yake ba komai kin san duk macen da namiji ya nuna mata a duniya zai iya mutu a kanta to anan ne za ta gasa shi kamar aya amma ba komai tunda laifin shi ne tunda ta fara maganar zuciyarta take kunci idanuna na zub da kwalla har za ta shiga ban daki ta jiyo sannan ta ce ita ma yarinyar ba za mu samu ganin ta bane ajiye filo ne cikin sanyin jiki na ce in dauko mata yarinyar wacce take ta barcin ta na zo na ajiye mata yarinyar zuciyata na bani na yi tafiya ta na bar musu gidan haka na gama gyara ɗakin na fito ina mai bin shawarar zuciyata amma tunawa da nayi mijina yana hannun da bana sai na ji babu inda zani tunda na ajiye mata yarinyar ban kuma komawa ta kan yarinyar ba domin wani irin fushi ne tare da bar mata yar baki daya ita ma bata dawo min da yarinyar ba har dare na kwanta abuna cikin dare aka kawo min yarinyar ta yi kuka har da shiɗewa kallon ta nayi na kalle shi sannan na ce ku je ku ci gaba da bata madara dan na yaye ta sake baki yana kallo na baki da hankali ne yar wata 9 zuwa 10 zaki yayi yara kwanciya ta nayi tare da juya mishi baya ya ajiye min ita da ma ta yi magana nake amsar yar karshe aka suka mayar wa ummi yar ina kwance ta zo ta ajiye min yar cikin sanyin jiki ta ce min tashi ki bata abincinta ba zan kuma ce miki komai ba ka yi haƙuri Husna na san kina da haƙuri ban san zaki ji ciwon abin da na gaya miki bane
tashi rike yarki, aikin gama min komai tunda kika dawo min da Jauro gida, baki cancanci butulci ba. Sun koyar da kai ne cikin jin ciwon maganar da ta yi min, nace Allah ummi na yayi ta ne dan girman Allah ki je da ita. Dan haka na miƙe zuwa ban daki na shiga ruwa na bude sannan na zauna na yi ta kuka kamar raina zai fita. Ashe faruwar haka zai janyo tafkekin takwakiya, domin har gari ya waye ana rikici akan abin da na yi ne. Har ta kai da bana ta tambaye shi me ke faruwa, ya gaya mata. Aiko ta yi tsalle ta dira, ya gaya mata gaskiya ciki ne da ni da ba zan shayar da yar Ludiya ba. Ya gaya mata ba ni da komai, ta ce ba ta yarda ba. Nan suka shiga rigima sai ya mata cikin. Gani ana rigima na amshi yar na shayar, shi kuma yana can matar shi tana wuta sai ya yi mata cikin. Abin dariya baya karewa, karshe dai abban shi ya kira mu aka yi magana. Na ce ni na yaye ta ne dan har da bana tana gurin. Ko kina da ciki ne, ta rugo min tambayar ta kamar zan ci asai ni kasa da kaina cike da kunya. Aiko ta hau bala'i da kuka, wato ya munafince ta yayi min ciki, ita kuma ya ce mata bai da kwan halitta. Duk yadda aka so a kashe rigimar taki, daga karshe ta bar gidan. Tana tashi suka zuba min ido, daga sai cikin ni da ke Husna. Tashi ne ina dariya dan a karan farko da na kunna da bana. Na ce da wallahi babu komai, sannan na bar su. Babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru na yaye yarinyar, dan bayan tafiyar da bana har ɗakin ya biyo ni. Zai min magana mara daɗi ne, dakatar da shi sannan na ce kai dan masu arziki kuɗi kake da shi, dan haka ni talaka ce baka da ikon taka ni. Wallahi na yaye yarka ne dan na nuna maka kai ma zan iya cire ka a rayuwata. Haka ya fita daga ɗakin. Tun daga ranar maka kuma buɗe wani shafin bala'i da dabana. Ita burinta ta zubda cikin da babu da ta zubda. A bangaren shi ko alkhairi yake mata tare da zuwa mata hira tunda ta ga yadda ya biyo. Nan ta hada kan iyayen shi na yi musu magana, sannan suka sa ni magana inda abba ya yi mana nasiha. Shagali kamar jira yake a ce min mu tafi. Bawan Allah nan a gaban iyayen shi ne mu dauka na a kaucewa na yi. Ina mai jin babu daɗi. Haka na koma ɗakin dada. Ya zata zan bi shi ne, nan ya shiga zuriya tunda rana aka shirya mu, amma fir na kiyar da kula shi. Da dare ummi ta kira ni, hakuri ta bani, amma ban iya cewa komai ba har ya zo muka tafi fat din shi. Tunda muka shiga yake neman taba ni, na dakatar da shi ta hanyar gaya mishi abin da ya faɗa mu. Kaga kyale ni, bana son damuwa, dan Allah ka bar ni. Dago haɓa na yi cikin wani irin murya ya ce Mahanur, kalli cikin idanuna ki faɗa min duk abin da yake bakin ki, zan jure shi na yau da har abada. Imana zaka iya jurewa saboda ka ɗebo jarabar ka, zaka juye min a kaina. Ka maida ni injin saduwarka, da zaran ka matsu ga baiwarka nan. Wai na tambaye ka, tunda kake mu'amala da ni, na taɓa nuna maka ina jin daɗin ka da har kake da bakin da zaka faɗa min na san daɗin namiji? Wow, haka yayi maje ka gurin wacce bata san daɗin ba. Na faɗa masa hakan yayi wucewa ta. Muhannur ka taimaka min mana. Juyawa yayi sannan na ce wannan karin ba Muhannur din da ka sani ba ce please. Zagayowa yayi da sauri ya rike kafaduna. Ki yi hakuri. Cire hannun shi nayi cikin damuwa. Na ce me zan maka, me kake bukata da ni, me yasa ba za ka fahimci halin da muke ciki ba? Janyo ne tare da rungume ni ya ɗaura hannun shi a ƙuguna, yana kallon cikin idanuna. Sauke fuskar shi yayi akan nawa. A hankali na rike rigar shi, wani hotcakes yake bani. A hankali muke yawo a duniyar gajimare. A wannan lokacin mun yi farin cikin sake zagayowar lokacin mu. Washe gari na gyara mishi ko ina, sannan na fito zuwa cikin gidan. Ganin su nayi a tare suna ɗaukar hoto tare da yin soyayya abin su. Ban kula su ba, na wuce. Mai banban da alamun hankalinka ya kwanta, ka ji abin da kake fushi da hauka akai. To ya za a yi ka san wani abu guda? Ni dai ina so ka ji daɗi. Zan iya ɓoye shekaruna, idan kuwa kake zan iya fidda shi domin na gigita maka rayuwa. San ban fahimci da ni take yi ba. Dariya yayi sannan ya ce mata da kyau jarumar mata. Har kamar zan wuce sai na ji ba zan iya haƙuri da iskanci ba. Na ce mata ito ko ba komai za a samu Alice din matar shi, uwar yar shi Zarmina. Ashe ina cikin masu girmama shekarunsu. Don haka tunda akwai bambanci tsakanin matar shi uwar yar shi da matar shi Krista wacce ba ta taɓa haihuwa ba, ta kawo min mishi ciwon da ya kashe mishi kwayoyin halittar shi. Baki san me ba, musulunci ta yi mana koyarwa na idan kana da larura kar ka bar shi ya taba wani, balle ka cutar da shi da sauran al'umma baki ɗaya. Wow, ashe ba za ki gane ba saboda kullum da gajeren riga da gashin kanta kike yawo. Wani irin kallo yayi min, nima na mishi tare da daga kafada na wuce. Addu'a ce kawai ta kai ni cikin gidan har na gama komai, sannan na fito. Ina shiga falon shi na same shi a gabanta tana kuka kamar an ce kakanta Papa Roma ya wulla. Kuka take tana birgima, ita wallahi haihuwa take so. Husna kamar yadda kika goranta mata dole ke ce zaki dauki nauyin gyaran. Dan haka ki shirya mu je asibitin da za a yi miki da shankon haihuwar mu. Ni da Dibana, idan kin ga dama
ki yi yadda ya yi miki, amma tabbas ke ce zaki ɗauki alhakin ɗaukar cikin tunda ke kina iya ɗaukar cikin kuma zaki iya haihuwa. Sake na yi da bakina. To magana sabuwa, haha, wani iskancin sai wanda ya rayu babu addinin musulunci, ko na ce wata tsiyar sai wasu addinin, one by one baby two mother. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.